Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a barkanmu da kasancewa da ku a wannan shafi na Arewa Teach mai albarka. A yau insha Allah za mu gabatar da tutorial kan yadda za ka yi aiki da WhatsApp sticker. Akwai hanyoyi guda biyu. Akwai hanya ta farko wanda za ka ƙirƙiri sticker da kanka. Sannan akwai hanyar da za ka yi saving na sticker da duk mutum ya turo ma. So kafin mu je kai tsaye ga gabatar da shi tutorial ɗin ga wanda ya kasance suna da sha'awar a tallata shafinsu na wato channel ɗinsu na YouTube. Za su je shafinmu na Facebook mai suna Arewa Teach, za su yi mana bayani ta inbox wanda za mu faɗa musu dukkan abubuwan da ake buƙata yayin yin wannan abun. Wanda suka kasance suna so a haɗa musu bidiyo na intro wato na farkon channel ɗinsu, su ma za su je shafin namu na Facebook mai suna Arewa Teach su yi mana bayani. So yanzu bari mu je kai tsaye ga gabatar da tutorial ɗin. So a WhatsApp akwai abin da ake amfani da shi na sticker wanda zaka ga misali zan iya tura ma shi a madadin text wanda kuma zai gamsar da kai kamar yadda yake a nan wajen. To stikun kusan zan iya cewa akwai stiku mabambanta masu kyau da kuma ƙayatarwa wanda wasu mu ne suka ƙirƙira, wasu kuma kawai ganin su muka yi saving ɗinsu. So akwai hanyoyin da ake bi wajen yin saving na sticker idan mutum ya turo ma. Sannan akwai kuma yadda za ka yi ka ƙirƙiri sticker da kanka ba tare da wato wani ya turo ma ka yi saving ba. Kawai za ka je ka ƙirƙiri kayanka ne sai kuma ka zo ka dinga tura wa mutane. So misali a nan wajen wannan duna tura wannan sticker ne mazannin wanda yake so. Idan ya kasance misali a ƙadara cewan shi ne ya turo min bani da sticker ko guda ɗaya, to zan iya saving idan ya turo min. Bari in nuna mana wani wanda ya turo min hoton sticker sai mu yi saving ɗinta ku ga yadda ake yin saving ɗin. So wannan ya turo min sticker gata a nan wajen. Idan ya turo min sticker ta min misali kamar wannan na yan China ya turo min ita sai naga ina da sha'awarta, to zan taɓa ta haka wanda in na taɓa a nan so bari na yi removing ɗinta sai in samu. In ka taɓa sticker kamar haka daga nan akwai tsarika ko kuma zaɓi guda uku. Akwai view more, wato in ka taɓa view more shine zaka ga wasu stikun wanda aka riga aka haɗa. Sannan in baka da sha'awa zaka taɓa cancel. In kuma kana so kai adding ɗinta as a favorite to zaka taɓa, wato in ka taɓa add to favorite shine zai baka dama da zaka yi kamar saving ɗinta kenan. Wayannan stikun da muke gani dukkan nayi saving ɗinsu ne ta kamar yadda nayi wannan. So kun ga wannan zai baka damar da zaka tara stiku ba ma sai ka ƙirƙira ba. So idan kana so ka fitar da sticker misali ina so nayi saving na sticker ina so in tura wa mutum sticker, zan zo wajen da ake text kamar haka. Zan taɓa alaman wannan symbol na emojin ɗin wanda in na taɓa in na taɓa zai nuna min wato yan gwaiguna kamar yadda yake a nan normal WhatsApp dai haka. So idan ina so ne amfani da sticker zan zo daga ƙasan nan inda nake taɓa wannan akwai abubuwa guda uku. Akwai na farko symbol na emojin, sai na biyu wannan GIF ɗin wanda GIF hoto ne mai motsi wanda kuma su WhatsApp ɗin kusan su ne suke bada su a wajen kamar yadda muke gani a nan wajen. Akwai trading, akwai lol, akwai love, akwai sad, akwai happy wanda duk wanda muka taɓa daga ciki za mu ga akwai su wayannan emojin ɗin ko kuma GIF ɗin. So wannan su ma wani tsarika ne na daban wanda mutum ya taɓa za ka iya tura wa mutum kamar dai wani abu ne na abun mamaki ko na makamancin haka. So sai kuma wannan alama na sticker wanda in ka taɓa shi kuma zai baka damar da zaka ga dukkan stikun da kake aiki da su. Wannan in ka taɓa wannan alamar star ɗin kuma zai nuna ma stikun da kai saving ɗinsu as a favorite kamar yadda muke gani. Sai kuma wayannan wanda su kuma kaman na love ne wanda shi WhatsApp ɗin yake zuwa da su wanda zaka iya canjawa. Misali zaka iya zaɓar a nan ko duk inda ka ga dama dai. So idan ya kasance misali kuma kana so ka ƙirƙiri wata sticker, for example kana so ka ƙirƙiri wasu stiku ba wayannan ba, so zaka yi amfani da, dole sai ka yi amfani da application. Akwai application da yawa wanda ake yin aiki da su wajen ƙirƙirar wannan sticker ɗin. In ka je Play Store za ka yi searching na wato WhatsApp ko kuma za ka iya searching na sticker marker kamar haka. So gashi nan za ka ga for WhatsApp ko kuma bari mu searching iya wannan.
so zaka gansu ga su nan mabambanta, sai ka yi selecting na wacce ta yi ma. Kusan na yi aiki da wannan, so na yi installing ɗinta ma kun gani. So in ka yi installing ɗinta kai open, za ta buɗe ma cikinta kamar yadda yake a nan wajen. So za ka iya ƙirƙira ko kuma za ka iya za ka iya ƙirƙira za a ce, zai baka damar da aka yi creating new sticker kamar yadda yake a nan wajen. So za ka taɓa selecting, daga nan wajen za ka shigar da sunan sticker, misali tsokana ko kuma tsokana bari musa, ko da yake bari akwai joke ko funny misali. So nan za ka rubuta sunanka wanda ka ƙirƙiri sticker misali. Bayan ka gama sai ka zo ka taɓa create a nan wajen. Sorry ban so bayan ka ƙirƙira gashi funny Arewa Teach in ka taɓa ta haka za ta buɗe ma asalin main ɗinta. Za ta iya baka dama ka ƙirƙiri sticker tun daga 1 har zuwa 30. So wannan na farko shi zai baka damar da zaka sa wa icon na sticker da zaka haɗa. So amma daga na 1 nan zuwa na 5 duk zai baka damar da zaka ƙirƙiri sticker. Bari mu yi misali, zaka taɓa haka, wannan ka taɓa zai baka zaɓi, zaka haɗa sticker ne na hoto ko kuma zaka haɗa sticker na rubutu. Wannan na rubutu ne zaka taɓa text ɗin nan, nan zaka zo ka yi rubutun da ka ga dama. Misali kaman wani sara dai haka ko kuma wani abu zaka iya rubuta shi. For example, tunda dai abin da gaskiya kawai na ɗan buƙatar zolaya ne ko wani abu makamancin haka ko wani abu. Misali zan iya cewa ya kamata ka je ka ga likita ko kuma akwai so zan iya barin shi haka. So dama wannan na rubutun kusan zan tura mutum ne a mazannin tsokanarsa ko na makamancin haka. So bayan na gama zan zo in taɓa save sticker. Wannan ka taɓa save sticker za ta zama a nan wajen. So bayan ka gama za ka zo daga nan akwai add to WhatsApp. Misali in kana so ka tura wa mutum za ka taɓa nan wajen. So akwai problem da yake faruwa, ina amfani da WhatsApp GB. Sau tari kuma wannan application ɗin ya fi aiki a official WhatsApp. In kana aiki da official WhatsApp, so kawai normal za ka zo nan ka yi rubutu kamar yadda muka yi. Wanda in ka gama kana taɓa wannan add to WhatsApp ɗin zai baka damar da za ka tura wa mutum da kaga dama. Zai nuna ma adadin mutanen da za ka iya turawa. So wannan kenan. In misali na hoto ne ma zan zo nan in taɓa add hoto, sai ne selecting na open gallery, sai ne selecting na hoton da nake so. Misali zan sa wannan na photopam ɗin kamar haka. Bayan ka yi selecting hoto za ka zo daga nan za ka yi taɓa select all. Wannan ka taɓa select all shine zai kawo ka nan wajen. Za ka iya rubutu ta hanyar taɓa wannan add text ɗin, sai ka rubuta abin da ka ga dama misali ko wani abu makamancin haka. So bayan ka gama shi ma za ka zo daga nan akwai save sticker, za ka yi saving ɗinta. So bayan ka gama shi ma za ka zo daga nan za ka taɓa add to WhatsApp, wanda zai baka damar da za ka tura wa mutum ta WhatsApp ɗin. So kasancewan ina amfani da WhatsApp GB, shi kuma application ɗin ina jin sun riga da sun seta shi da iya official WhatsApp yake aiki. So wannan hanya ita za ka bi domin ƙirƙirar sticker ko kuma saving sticker ta WhatsApp, wanda za ka iya tura wa mutum wanda zai bashi mamaki ko wani a makamancin haka kamar yadda muka yi bayani. So kasancewar mun gama gabatar da tutorial ɗin zamu dakata a nan. Idan akwai abin da ba a fahimta ba za a iya mana tambaya a shafinmu na Arewa Teach ko kuma a wajen yin comment na wannan bidiyon. Sannan ga wanda suke da sha'awar tallata channel ko kuma haɗa intro, za su iya mana magana a shafinmu na Facebook mai suna Arewa Teach. Kada a manta a taɓa alamar subscribing da kuma taɓa ƙararrawa domin samun ire-iren wannan bidiyo masu alaƙa da ilmantarwa da faɗakarwa. Sai mu haɗa a wani tutorial insha Allah. A kasance da Arewa Teach a kowane lokaci.